A danna subscribe domin samun sabbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a kowane mako. Mun gode. Salamu alaikum. Ya gida? Ya jama'a? Ya ɗawainiya? Ya anguwar taku? Ya bana kun yi noma kuwa? Wallahi mun yi gona alhamdulillah. To ubangiji Allah taimaka. Ni ma zan je gurin Usama ne. Tun shekaran jiya yake roron waken nan. Zan je in duba shi na. Usama, me ne faru kake ta faman kuka ne ni kam? Tun ɗazun na ta maka magana, ka ƙi ka amsa min. Wallahi fulani ne suka zo gonan suka cinye amfanin gonan. Duba gonan da Allah, duba gonan ba abin da suka bari. Haba Usama, wani irin rashin zuciya ne da rashin hankali da rashin aba. Inda a ce kayi gado na ko kuma kana da zuciya, anya kai jini na ne ma kuwa? Haba, a lokacin da nake soja, bari in gaya ma gaskiya. Rinduna na idan an bani rinduna akan mu je yaƙi gaba ɗaya hutar da su nake yi a gefe. Idan na hutar da su ni kaɗai zan je in tinkari wannan yaƙi. Kai bari baka wani takaitaccen labari. A lokacin da na dawo daga aiki na ga wasu iskokai suna ta faɗa cikin anguwa. An yi araba iskokan nan sun kira buwa. An yi araba su suka kira buwa. ƴan uwansu iskokai ma sun yi su raba su sun kira buwa. Ina zuwa da na same su na ma ɗaya mari na sake ma ɗaya mari gaba ɗaya suka suma. Sai da suka yi kwana 15 ana samu su ruwa a asibiti. Yaya? Ka duba bayanka. Malam dan Allah taimako nake nema. Sunana Zuwaira. Shekara na 425 da mutuwa. Fito daga uwar makabarta ne. What? Domin